Assalamu alaikum, ni ce taku Ummi Darling. Ina bibiyar ku da ku zo ku ci gaba da kallo a YouTube channel tamu mai suna Al'umma ta wace. Mun ji ku, I love you, Al'umma ta wace. Barkanku da zuwa tashar Al'umma ta wace TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar yanayi na yayi muni duk saboda so kauna rashin ganin ki ya ishe ni zuciya ta ba su kuni babu ke a gefe na alƙawari ki kai gare ni babu mai saka ki bar ni yaki baby na abin yana ta damuna abin